Danko Production. Haha. Soyayya rayuwa ta ce. Soyayya rayuwa ta ce. Soyayya. Na gama zaɓe na san daɗin soyayya. Na zama ɗan gata wanda nake so an bani da aure. Na gama zaɓe na san daɗin soyayya. Na zama ƴar gata wanda nake so sai ja ragamata. Ga niki ja ne da soyayya da ke a guri na daji sai ya zame mini alƙariya. San ki kafo mai zuke jini na jikina ne, don Allah ki aure ni na shirya ramuwar gayya. So na suka na wayo ruhi na, san ki yake mini bulala na rasa yaya zan yi balle in kare. Ya ka zo masoyin raina, so nake ka zama angona. Gani zana kan kama ki so ni kamar yadda zan rike ki. Sha zaman ka hutunka dan kai farin ciki na ne. Ki ji da ni, ki ji da ni, ki ji da ni, soyayya daɗi. Annurin raina, Wayyo soyayya. yau ba sabon ba, gani ga mai suna. Soyayya daɗi haka ne. Mafarkina, tunanina ke ce. Wai menene ya saka so baya shawara? Dama ya fita ni da bai kama ni bai. Ni ma jijjiga cewa zuciyata. Jika za ta tausaya min dare rana ni zama unata. Kamawa yankawa burin mai farauta. Ka zo mana yau mu gaisa, ka taimaki zuciyata. Idan baka zo ba sai zuciyata ta zarce wa gauta. Na yi iyawa don Allah kar ka mai da ni gawa. Na ji jiki Haka ne lamarin soyayya ne. wayyo soyayya, soyayya mai daɗi. Albishiri na zo na baki, kice goro fari ta tas. Baki da wadda za ta kai ki, kin wa zuciya pepes. Shagalin ki je ki huta, je ki abin ki yar dadas. Ni buri nake ki so ni, kada ki bari mu yo raga ni da wani. Ko da ma gudi ba za a kwace sahibata ba, dan da zo na mata ma ba za su fi ki komai ba. In gama dacewa wanda nake so an bani da aure.